sani na rabbu mai murkushe mushrikai ya wanda sunan sa kira sana fasikai ya baban humaydi jamuran shahidai masu musun batun ka sai bungun dake kai ya wanda an kawa shaida mai yafiya ya wanda an ka san sa da zancan gaskiya cikan gaskiya da tabbunin gaskiya wannan hali da muke ciki duk gashi inda abin na bayani kowa ya riga ya sani menene mafita kaza idan aka duke ga halin da ake ciki to meye mafita tattar hannu za mu yi mu zauna ko kuwa za mu sa rai ne waɗanda ake ce mu shugabanninmu macutanmu su cece mu